Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai ina yi muku sallama ya ƴan uwana. Da Allah wannan channel da kuke ganin sa mai suna Shirin Editing TV. To za mu yi editing ɗin logo. To kafin mu je ga wannan editing na logo, don Allah duk wanda bako ne cikin wannan channel, dan Allah shi muna subscribe. Idan kuma kai ba bako bane, ka yi muna liking, ka yi muna sharing. To yanzu za mu je wurin yin wannan logon. To kuna da kalla wannan shine Izzar. Gashi mun shiga cikin Izzar, yanzu zai bude. Kun ga ya bude. To za mu yi deleting din wannan rubutun. Kun ga wannan rubutun ya bace. To yanzu za mu je cikin wannan wurin, sai mu shiga cikin shapes. Kun gan shi. Za mu shiga mu zabo wannan cycle din. Kun ga mun zabo shi. Za mu buɗa shi daidai girman da muke son sa. Kun ga gashi na buɗa daidai girman. To zan ɗebe wannan farin da a tsakiya. Kun ga na ɗebe shi ko? Yanzu za mu je sai in sa wannan bakin, sai in hidda cycle ɗinsa. Yauwa kun ga na hidda cycle, bai ma mu canza wannan kalar don ina ga wannan tafi kyau. To yanzu za mu je wurin canza mai kala, mun canza kala sai kai makin. Idan kai makin sai kai kwafi ɗinsa. Idan kai kwafi ɗinsa sai ka rage mai faɗi. Idan kuma ba ka son ka sa hannu shi karkace shi wani karkace, sai ka dawo nan. Kun ga gashi nan yana ƙara girma. Kun ga gashi nan yana ƙara girma a nan, sai ka yi makin ɗinsa. Idan ba ka son ka tai wurin dajjaye shi ka ƙara ba shi kuma idan haka so sai ka shigo na position ɗin nan, sai ka kama abin nan ɗinsa. Kun ga bai karkace ba, ina so na ajiye ka nake son sa. Sai ka yi makin. Idan kai makin sai ka taba haka. Idan ka taba sai ka je wurin canza kala. Gashi na kalo. Sai mu shigo gashi nan kalo din nan, sai mu zabi wannan kalan ja. Ko da yake fari ya dace mu zaba. Yawa mun zabi wannan kalo na fari. Sai kai makin din sa. Sannan ka shigo cikin wannan wurin. Gashi nan sticker. Kun ga mun zabi sticker, gashi nan zamu je wurin zaben sticker. Gashi nan ne za mu je mu zaɓo stikan da ya dace mu aza. To gashi mun zaɓo wannan, sai ka dawo da ita nan, sai ka buɗa ta. Wannan dai kalla ko? Sai ka buɗa ta haka. Idan ka buɗa ta sai ka yi wannan makin ɗin. Kun ga gashi ta zamna daidai inda ake son ta. Ciao. Sannan idan kana so ka ɗan hishe ta hito, wanga abun sheta, sai ka shigo nan wurin. Kuna dai kalla ko? Kun ga nan wurin sai mu zaɓi ko wannan da ta dace, sai ka yi makin cikin nan. Yanzu za mu je wajen rubutu, ko da yake ta zamna daidai. Za mu je wajen rubutu, combination and text. Sai ka jawo rubutun ka ajiye shi irin daidai nan misali, sai ka shiga cikin edit din na. Yanzu za mu rubuta Shirin Editing TV. Shirin Editing. Shirin Editing TV. Kuna kalla ko? Ciao. Yanzu sai mu je mu rage mai girma. A nan za mu shiga size. Kun ga kuna kalla, yanzu za a rage mai girma. Saboda ga in je taba shi can shi karkace, shi ne za a zo wurin rage mai girma. Yanzu za mu je gurin canza wannan rubutun. Gashi kuna kalla, yanzu za mu zaɓi kalar rubutun da muke so. Gashi nan za mu zaɓi mimi font din nan. Kun gan shi, shi ne zai daidai da wannan gurin. To yanzu za mu je mu canza mu rubutun kalo. Yanzu za mu shiga gashi nan kalo din nan. Gashi kun gan shi nan kalo. Sai mu shiga, sai mu canza mai rubutu. Idan ma fari ma za mu sa. Yauwa za mu sa fari. Sai mu dawo nan. Kuna ganin shi historic. Kun gan shi, sai mu sa haka. To amma za mu je mu sa mai jan kala. Yau kuna kalla ko? To za mu sa mai wannan rubutun. Wannan gurin yayi wannan sulbin da wannan hasken. Yanzu za mu je mu ƙara daidaita rubutun ya tsaya daidai. Za mu shiga wannan position din nan. Sai in baka son shi gudu wurin rage sai ka rage shi. Kun ga mun bar shi 0.3. kuma za mu taɓo shi dinga zuwa sai mu aje shi daidai inda muke son sa.
kun ga yanzu gashi ya tsaya, kuna dai kalla ko. Yanzu za mu je mu sa musu wannan kwadon. Yanzu duk inda aka taba in ba wannan rubutun ba zai nuna wata alama ba. Gaskiya ina gama abun nan bai yi daidai inda ake son sa ba. Bari mu taba wannan, sai mu dawo ga wannan na tsakiyar, sai mu shiga position din da mu ƙara bashi. To yanzu nan za mu ƙara bashi, sai mu kawo shi daidai inda muke son sa. Saboda wannan abun baya yi, bari mu aza hakan saboda tana zume. Kun ga mun bashi daidai girman nan. To za mu ta inda muka sa wannan key din, sai mu maida shi key din sa, sai mu saki wannan. Kuma shi wannan shi ma yanzu yana buƙatar da ƙara daidaita shi. Ok, na manta ban sa rubutun key ba. Yawa, shi ma rubutun ya kamata a ce ya ƙarabo shi ma. Kuma za mu shiga position din nan, sai mu rage mai nauyi. To kun ga shi ma za a tafi a sa mai key, saboda ba mu son mu je taɓa shi karkaci. To yanzu shi ma wannan ya zanna. To yanzu za mu je mu yi rubutu na wanda za a zagaye shi a nan, sai mu taɓa wannan rubutun, sai mu yi kwafi ɗinsa, sai mu dawo da shi nan, sai mu zo shiga edit ɗin nan. Ok, za mu sa Shirin editing. Shirin editing. Shirin editing. Shirin editing TV. Shirin editing TV. To za mu je mu buɗa shi ya yi faɗi kafin mu sa shi wannan cycle din. Kuna dai kalla, ina ga faɗinsa ya yi haka. To yanzu za mu je wurin da za mu kwanta, sai ya kwanta haka ya cycle ya bi wannan abun gan. Yawwa, ina ga mun ina ga hakan ya yi. Yanzu shi ma za mu yi kwafi ɗinsa, zama da cewa ba sai mun koma wurin rubuta shi ba. Shi ma za a lankwasa shi ma ya juya. Lankwasa. To yanzu za mu je mu ɗauko wannan star din, sai mu aza shi nan gefe. Kun ga dai ga star nan mun ɗauko. Za a rage ma faɗi ita ma, sai mu kawo ta, je cikin position din nan, saboda na ga na taba ta wannan, sai mu tabo da ta dawo, tana zume ne. Za mu aje shi daidai na inda muke son sa, sai mu je mu rage mu faɗi, saboda na fahimci da na taba ta a wannan. Shigo stoyin din nan, sai mu fidda ta yadda za mu ganta da kyau. To kun dai ga gashi nan ta fito. To sai mu je mu dan juya ta. Yawwa, ta shigo nan, sai mu yi kofi ɗinta ita ma. Za mu shigo yanzu nan cikin rotated din nan, sai mu juya ta. Yawwa, to ita ma wannan za a dawo da ita a ƙasa. Yawwa, kuna kalla ko? To kun ga yanzu abin da adda saura mu yi, za mu shigo
cikin wannan cycle din na wannan sticker da muka dauko. Za mu to mu aza, yanzu za mu to mu coffee. Yanzu sai mu shiga cikin wannan coffee din. Idan mun shiga cikin coffee din nan za mu dawo da shi yanda yake straight ɗinsa. To za mu shiga cikin wannan rotate din nan, rotate za mu mai da shi daidai yanda yake. Ok, yanzu nan za a tsaye da shi sai mu shiga cikin wannan wurin. Gashi nan kuna gani cover, za mu tsaye da shi daidai. Yau wato yanzu mun tsaye da shi daidai. Yanzu za mu yi makin ɗinsa. Za mu je cikin wannan wani na editing. Yanzu wannan kalma ukun kawai muke so su fito. To kun ga mun fidda waɗannan kalmomin. To yanzu za mu sa su a cikin nan. To kun ga yanzu mun kammala wannan logo namu. Don Allah ina miƙana maimaitawa duk wanda bai muna subscribe ba, don Allah shi muna. Mun gode.